Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Masoya masu sauraro ga na ɗauke da ci gaban labarin kuna Kin Romance kashi na 16 wanda taku Fasihiya Fauziya Tasi Umar Umayaran ta wallafa yake zuwa muku a Taskar Hausa Novels. Domin neman ƙarin bayani ga lambar WhatsApp ɗinmu 08037433613. Kada dai a manta, idan kai koke baƙwa ce a tashar, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Yanzu za mu ɗora daga inda muka tsaya a baya sai ku biyo ni masu sauraro. Saurin jinjina masa kai ta ya ce, "Oh, thanks, in ci gaba." Dannawa ya ta saki ƙara ya zare ya kuma dannawa yana buga mata crazy. Wannan ya rikirkita tunaninta ta fara tausayin kanta kwana biyu babu antina yanzu ita ya za ta yi anya za ta iya haƙura. Da wannan tunanin yana cikin gabanta aka kira magariba ya ci gaba da sukuwa sai da ya kawo su biyu ya ringa gyatsa kullum yarinyar ƙara daɗi take kullum yau ɗinta ta fi jiyanta. Wanka suka yi ya tafi masallaci ita kuma ta yi sallah a ɗakinta ta idar ta zauna tana lazimi sai da ta yi isha ta tashi ta canza kayanta zuwa na bacci. Shi kuwa bai ma shigo gidan ba sai 10:30 na dare. Dida tana can ta cika ta batse tun dawowarsa wajen 4 take tsammaninsa. Bai shigo ba ƙarshe da ta laɓe ji ta yi yana cewa daɗi zai yi misin daɗi. Tashi ta yi ta ana magungunan da mom ta bata na ƙarin ni'ima har da na matsi. Da yanda mom ta faɗa mata idan ta yi amfani da maganin nan Fuad ba zai ƙara jin daɗin Hanna ba. Ai kuwa har overload ta koma ta harɗe. Ko da ya shigo a falon ya ishe ta. Ya shige ɗakinsa ya zauna kawai a saman gadon yana karkaɗa ƙafa. Ya duba agogo ya ga 11:24. Ya ɗauki wayarsa ya kira layin Rehana. Har ta fara bacci ta ɗaga ya sauke ajiyar zuciya. Cherry, kin yi bacci? Murmushi ta ce, cike da kewar ɗumin jikin mijina. Mai taushi, mai sanya ni nutsuwa, mai daɗi kuma mai garɗi. Ni kam ya zan yi kewa kamar ba zan iya 2 days babu antena ɗinka ba. Wata zabura ya ce, wallahi ni ma maina ne, tun ɗazu ta miƙe, ke take so ko in zo ne. Dariya ta ce, a'a ka yi zamanka zan shirya maka gonarka da kayan marmari cikin kwana biyun nan, ita ma ƙanwata a bata haƙƙinta. Miƙewa yana shirin magana ta kashe wayarta, ya buwayar ya ji a kulle yana shirin fita sai ga Dida da wa Allah ya haɗa shi ba da ita ba, ya ce good zo ki bani na ci miki. Yauƙi ta tsaya tana yi ya finciko ta ya cillata a gadon ya fara yage mata kayan jikinta. Jikinsa na ɓari ita dai gaba ɗaya a sabon yanayi take gani tunda suke iskancinsu bai taɓa cire mata kaya ba wai yau Fuad ne yake cire mata kaya. Ai bata gama wannan tunanin ba ta ji ya danna mata antena ta shige zuru babu laifi yau gurin da danshi amma bai ji ɗumin da yake ji na gurin Hanna ba kuma bai ji wannan garɗin ba. Haka ya ringa caccakarta da wani irin ƙarfi ta kuwa fara kurma ihun neman agaji. Ji take kamar zai yaga mata headquarter. Shi kuwa a dole yake ci don ya san bakar wahala zai sha idan bai ci ba. Amma babu gardi babu ɗimi kamar yana cin dusa. Da ya ga ba zai iya wahala ba yana jin ta kawo ya zara antena ɗinsa ya nufi bathroom yana cewa haba dan Allah gaskiya ki dinga tsarki da ruwan ɗumi ko ya dawo miki da martabarki ni kam wallahi ba zan iya wannan wahalar ba. Abu babu ɗimi babu gardi kamar dusan masara a'a wallahi sai na samu nutsuwa ba za ki jefa na a masifa ba. Bazurum na falon ya shiga, ya matso ruwan zafi, ya sirka yadda ba zai illata shi ba. Ya matsi liquid Dettol a hannunsa, ya wanke antena nasa da shi, ya sa tawul sabo ya goge, ya fice ya nufi faɗin Hanna. Cikin bacci ta ji ana nokin ƙofar ɗakin da mugun mamaki ta tashi tana tambayar waye. Shiru ya mata ya ci gaba da taɓa ƙofar. Har sai da ta fusata ta ce, wai waye ne? Cikin kausasa murya ya ce, ni ne dalla ki buɗe min mana. Da mamaki ta buɗe masa ƙofar ta matsa masa ya wuce yana shafa antena ɗinsa da take wani ƙyalle kamar ya shafa mata mai. Ita dai mamaki ne ya kashe ta ya hana ta motsi sai dai ta ji ya danna ƙofar ya danna mata ke. Ya janyo ta jikinsa na rawa ya ce wannan abar ta bijirewa kowane headquarter maina ne ba ta karɓar option daga kowane headquarter sai naki ba ni in ci miki. Wani irin kallo ta yi masa ta kawar da kai yawunta na tsinkewa. But duk abin da idan aka yi mata za ta ji ciwo ba ta burin a yi wa wani da wannan ta ce masa. A'a Cherry, ka koma inda ka fito, ka ci ko za ka nayi kana kuka, ni ma ka bar ni na huta mana. Bai bari ta gama maganar ba ya cilla ta gadon ya janye rigarta
Cikin sa'a ko fan babu a jikinta, tana ƙoƙarin tashi ta ture shi, ya danne ta da ƙarfin da bata san yana da shi ba. Ya soka masa antenarsa ta saki ƙara saboda bata shirya wa zuwansa a daidai wannan lokacin ba. Shi kuwa wani nishi yake yana cewa, "Wow, daidai kenan, matata ƙarshen daɗi. A'a wallahi ba zan kuma shiga gurin da ba zan samu nutsuwa ba." Yana maganar yana surfa mata antena tana nishi tana ƙoƙarin ture shi. Duk kuwa da mugun azabar daɗin da take ci na cire hayyaci. Ganin yadda take ƙoƙarin ƙwacewa ne ya sa shi kama wus ɗinta. Ya danna da ƙarfi. Ta saki wata kururuwar daɗi take ta daina ƙoƙarin ƙwacewa. Ta sallama masa ya ta ƙwaƙularta. Har sai da ya samu ya kawo sannan ya zube a gefenta. Ga mamakinsa sai ya ji tana kuka. Ya kamo ta fusge. Ya kunna hasken ɗakin. Ya zuba idanu yana mata dariya ya ce, "Lalle yarinyar nan wato kuka ma kike dan na ɗan ki haka kaɗan." Ajiyar zuciya ta ture shi ta ce, "Amma ai ka san babu kyau, kawai ka je ka ja min masifa. Yanzu idan ciki ya shiga a wannan lokacin shikenan saboda son zuciya mun jefa kanmu a wahala. Ceri kwananta a bata mana, me zan yi da haƙƙin wani?" Shafa sumarta ya ce, "Oke, bari na je na bata kwanan nata, amma ɗan ƙara min kaɗan." Limshe idanunta ta takaici kamar ya kashe ta, tana kai sa aljanna yana shi wuta sashi. Bata ankara ba sai ji ta ya so ka caja ɗinsa a soket nata. Ta kuwa ƙanƙame shi kos shigar da yi mata dole ta yi accept. Dole ta sakar masa jiki yana yi mata yana shan nishaninta, haka suka raba daren suna abu ɗaya. Daga ƙarshe ma da ya kawo kwanciyarsa ya anan nishinsa da ihunsa ya sa Dida fahimtar inda ya tafi. Baƙin ciki kamar ya kashe ta, wato yana nuna wa matarsa ita ba ta da daɗi, ba ta da abin basa, wai me yasa haka ne, kowa yana da ban daɗinta, shi kuma kullum cikin kushe daɗinta yake. A baya shi kenan a cewa ta rinƙa neman maganin ni'ima ta bushe kuma ta salamce, ba ta da ɗumi a gabanta. Yanzu kuma da ya samu wani gurin ya koma barinta ya tafi gurin matarsa. Baƙin ciki ne ya sa ta tashi ta nufi sahin Hana, ta fara dukan ƙofar da ƙarfi. Suna ji amma Fir ya hana Hanna tashi domin ya san haukan Jadida ne. Ta fi awa ɗaya tana buga ƙofar, jin ba za su buɗe ba ya sa ta komawa, ta rushe da kukan baƙin ciki tana ta kiran wayar mom ta faɗa mata abin da ke faruwa amma ta kasa samu. A ranta tana raya dama akwai yaudara tsakanin ɗa da mahaifi. Ya mom za ta ce mata idan Fu'ad ya shige ta ba zai ƙara jin daɗin Hana ba, amma tun kafin ya gama ta ya bar ta ya tafi gurin Hana. Ranan nan ba ta rintsa ba, su kuwa baccinsu suka yi cikin nutsuwa. Sai asuba suka tashi, yana tashi wanka suka yi saboda sun kusa makara. Ya fito da niyyar tafiya masallaci, ya tsaya turus ganin yadda aka mai da falon kamar an yi yakin Badar a cikinsa. TV a ƙasa, gilas table a dagargaje, home theater ita ma a ƙasa, duk an wulaƙanta su, babu wanda zai moru. Hatta da table na dining da ke ba gilas ba ne, shi ma an fasa shi, haka ya rinka takawa a nutse har ya fice daga falon na Hanna, ya nufi babban falon, shi ma yadda na Hanna yake haka yake. Murmushin gefen baki ya buɗe ƙofar ya fice daga gidan ya nufi masallaci. Yana dawowa ya nufi sashin na Hanna ya ji an finciko rigarsa ta baya. Bai yi wata ba, yana juyowa ya ɗauke ta da mari, aikuwa ta kifa daga staircase ɗin, ta baje akan gilas ɗin da ta fasa duk ya yayyanka ta. Cikin fusata ya ce, "Ke wace irin dabba ce, jaka jahila da zaki finciko ni sa'anki ne?" Fu ya haura sama ya buɗe ɗakin Hanna, yana shiga ya ishe ta tana ta huci. Ya isa gare ta ta ture shi ta ce, "Kaga ko, kaga abin da ka ja min, wannan tinkiyar matar taka za ta shigo har ɗakina ta ringa ƙoƙarin zagina. Wallahi da bata gudu ba sai na nakasa shegiya, na nakasa banza. Aikin banza, jahilcin banza, na kai kaina gare ka ne? Ba ƙafafunka ne suka kawo ka ba? Ko an gaya mata ni jahila ce irinta, da zan yi sakacin da mijina zai kwanta da ni saboda rashin daɗina ya tashi ya ƙarasa ɗakin kishiyata. To Fu'ad ka ja mata kunne, idan rashin sani ne yasa take ƙoƙarin shiga gonata. Ta daina, ta bari a yi baje kolin wasan, ni dai na san wanda ya iya kawai ya huta." Tana kaiwa nan ta kashe gulab ɗin ta koma ta yi kwanciyarta. Shi kan bai ce mata komai ba, ya fita ya fara gyara mata falon. Duk wani abu da ya lalace ya fice da shi daga gidan, ya ba wa baba mai gadi ya ce ya ba wa 'yan gwangwan. Yana shirin komawa ciki ya ga Jadida ta fito da katuwar turoli. Ya matsa ya ba ta hanya, tana ficewa ya mayar da kofar falon ya danna mata ki. Ta juyo da sauri, wato ba ma zai hana ta tafiya ba. Kulle kofar falon ma yayi. Lalle yau duk yanda za a yi ta je ta nemi malamin da zai mata aikin farraƙo tsakaninsa da wannan shegiyar yarinyar.
ƙarya ne a ce asiri ba zai yi tasiri a jikinsu ba. Idan ba zai yi ba, ita me yasa ya yi kuma yi tasirin? Da wannan tunanin ta shiga mota, gateman ya karɓi umarnin buɗe mata gate daga mai gidan. Ya wangame mata kuwa, ya mayar ya kulle. Fuad kam yana shiga ya kulle ƙofar fat ɗinta, ya koma fat ɗin Hanna, ya shige ɗakinsa, ya kwanta tare da ɗaukar wayarsa. Ya ɗan gajeren rubutu ya tura a Hajiya Huwaila, mahaifiyar Dida. Yana turawa ya kashe wayoyinsa gaba ɗaya. Bai tashi ba sai 9 na safe, ya watsa ruwa, ya fito, ya nufi kicin. Yau so yake ya yi surprising na nani ɗinsa, don haka ya zage ya fere doya, ya dafa ta da gishiri, ya fasa ƙwansa, ya sanya magi kaɗan, ya soya, ya yi giritin attarugu da albasa. Ya yi miyansu kaɗan da ya wadata da hanta, ya yanka su ƙananu, ya watsa da niƙaƙƙen naman kaza. Ya zuba a wani kwano mai kyau, ya ɗauka ya shiga da su ɗakin. Daidai lokacin masu gyaran gurin da Dida ta ɓata suka zo. Ya fito ya sallame su, sannan ya koma kicin, ya ɗauki tea plus da kayan shayi, ya shiga ɗakin. Tana kwance tana baccin tafi sufuli, ya haura, ya yi dubet ɗin da ta ja ta rufe jikinta. Ya haura samanta, ya haɗe bakinsu cikin baccin nata mai azabar nauyi da ya sarƙe ta tun ranar da ya dawo ƙasar. Ta ji numfashinta yana ɗaukewa. Ta buɗe idanunta, ta sauke shi a kansa. Ta yi saurin janyewa kafin ta kai ga ta yi masa nisa, mayan ya dawo da ita. Ya ɗora bakinsa kan numfil ɗinta da ya shata a cikin rigar jikinta. Ta limshe idanunta, wasa-wasa jarabar Fuad nema take ta girmi tunanin nata. Sama-sama tana jiyo muryar mutane a falon, amma shi ya fara lalube ta zai kwamishe ta. Bata yi aune ba, ta ji ta a bakinsa, ɗaya a hannunsa. Ta buɗe idanta ta zuba shi a kansa, shi ma idanunsa ƙur a kanta. Ta limshe nata saboda wani abu da yake yawo a jikinta idan ta haɗa idanu da shi. Sakin na shanin ya janye rigarta, ya fara zare mata ɗan tofinta. Ya ɗora hannunsa a wajen, ta sauke ajiyar zuciya. Shi ma yana jin yadda ɗumin jikinta ya hauhawa fiye da yadda ya san shi. Hakan ya sa ya sake shigewa jikinta, yana mulmula mata beli, tana sauke numfashi. Da haka ya shammace ta, ya shigar da jikinsa cikin jikinta, ya fara sho, ta rirriƙe shi. Fuad kwai daɗi, gabansa cika ta yake fam, da ƙyar yake motsi, ga abin ihu ba dama, domin kuwa masu aiki suna nan. Haka suka yi ta cinye juna a kurumci, sai da suka yi hani'an sannan suka saki juna. Yana kisin nata ta ko'ina. Ya ɗauke ta cak, suka je suka yi wanka, sannan ya haɗa musu break. Tana kwance a jikinsa yana bata, ta yunƙura da sauri da nufin tashi, ya riƙe ta, ta ture shi, ta nufi bathroom da gudu. Ta durƙushe ta fara sheƙa amai. Abin da ya tashi hankalinsa, ya nufe ta da sauri yana mata sannu tare da tambayar ta me yake damunta. Limshe ido ta wanke gurin, suka fito, tana kwance a jikinsa. Ya tura hancinsa cikin sumarta ya ce, jikinki da zafi mai nani, ko na kira Sadiq? Saurin girgiza masa kai ta ce, sauran ku ne na Najeriya ya cinye ni. Tun da na yi amai zan ji sauki insha Allah. Zuba mata ido ya ta kawar da kai, tana ‘yan ƙunƙuninta. Ya yi murmushi tare da kamo hannunta ya ce, idan kuma ba cizon sauro ba ne ba fa, mai nani, ina sauro a gidan nan, ko kuwa tsabar sharri. Limshe idanta ta ce, ka yarda da ni, babu abin da yake damuna. Maybe ma maiko ne, ka san ina da typhoid, ko ya na ci abu mai maiko sai na ji zuciyata tana tashi. Kyale ta da ya ji ta ce typhoid domin shi ma tana cin ubansa. Ganin yadda ta naɗe da dubet ya sa bai sake damunta ba. Ya fita wajen masu aiki, bayan sun gama sun tafi, shi ma ya fita. Domin wannan karan ya ci alwashin da ita zai tafi, sai dai Baffa ya shafa ya gabata nan. Ita kanta bata san ya ɗauke fasfot ɗinta ba. Bayan fitarsa, baccinta ta yi sosai, sai wajen azahar ta tashi, ta yi sallah, ta shiga kicin. Ta ɗauko lemo ta sha, ta sake kwanciya, wani baccin ya ɗauke ta. Tunanin girki ma bai zo mata ba. Dalilin bata san Dida ba ta gidan ba, kuma a ɓangaren ta yake, ta ci alwashin ba za ta shiga rigimar da ba tata ba. Shi da ya tsokano ya san ta inda zai yi da ita. Bai shigo gidan ba sai 6 saura, a gurguje ya yi alwala ya kuma fita saboda kiran da ya samu daga Baffa. Ya isa gidansu, ya ishe Baffa a masallacin jikin gidan nasu. Sai bayan sun yi sallah, Baffa ya ja shi fat ɗinsa. Suka zauna ya ce, me yake faruwa a gidanka ne har ya kai ga ka saki matarka? Susa kansa ya ce, Baffa, wallahi ba zan iya adalci tsakaninsu ba ne. Shi yasa na yanke wannan shawarar. Sake zuba musu ido, Baffa ya ce, me yasa ba za ka iya adalci ba? Fuad, cikin rashin adalcin naka ne ka ɗauki kwananta ka kai wa Rehana, ita kuma da ki sakare ce ta karɓe ka? Sun koyar da kai ya ƙasa yana sosa kansa. Baffa ya ce, yanzu ka je ka dawo da matarka ɗakinta. Madami ya kira ni ɗazu, da sauri ya ɗago ya ce, don Allah Baffa, ka barta ta ƙara hankali.
Daga ɗan wannan abin ta yi min asara ta kai ta 3 millions wayewar garin yau baffa, saboda ba ta san darajar dukiya ba. Duk wani abu nau'in gilas sai da ta lalata shi a gidan nan. Hatta falon nani sai da ta yi mata ɓarna. Ni fa baffa dama ni ne na gayyato ta, kuma na sallami gayyar kawai. Ba zan iya rayuwa da rashin tarbiyya ba. Da take cewa an cinye mata kwana, baffa iyawa ne ba ta yi ba. Ba na samun nutsuwa da ita, ba na samun biyan bukata da ita. Zan zauna ina wahalar da kaina ne? Sai da ya gama surutunsa sannan baffa ya ɗauki wayarsa ya ce, ni dai na faɗa maka abin da nake so kai. Ya rage naka kuma ka yi abin da ka ga dama. Da wannan ya tafi ya bar shi ma ya tashi ya shiga cikin gidan, rabonsa da gidan tun da suka zo da Hanna. Ranar da ya zo yana can ta sanya shi a kwana tana ƙarar masa da ruwan kai. Gaisawa suka yi da Ammi. Mama ta ce, ina Hanna, ɗan kiran wayar ma da ake mana tun da ka dawo ta daina. Murmushi ya ce, ina za ta samu lokacin kiranku. Ki ma dai mama, ai dama rashin abokin wasa ne. Yanzu ma na baro ta a kwance da zazzabi a jikinta. Ta ci doya ta kama amai. Na ce mu je asibiti ta ce malaria ce ko typhoid. Kallon juna suka yi tsakanin Ammi da mama. Ammi ta ce, gara dai ku je asibitin ko ba abin da ake tsammani ba ne. Shi dai bai ba abin muhimmanci ba, ya musu sallama ya tafi. Mama ta ce, Hajiya Bilkisu, kuwa anya ba ciki yaron nan ya ɗirka wa yarinyar nan ba? Ammi ta yi murmushi ta ce, yo ba dole a yi ciki ba? Kina ji fa abin da Dida ta ce kullum suna manni ina kwakularta. Abin nashi har ya wuce kwanakin girkinta, ya shiga na wata. Kin ga kuwa inda abin da ya fi ciki, ai sayi. Daɗi kan hakan kina ji fa Fawwaz yake cewa da ya fita ita ma za ta kira shi ta ce ya zo ya sosa mata. Dariya sosai mama ta ce, wannan yara da jarabar masifa suke. Wai duk jarabar Fawwaz shine yake jinjina ta wani? Dariya suka yi. Ammi ta ce, ato sai su je su ta yi, ai ɗokin abin suke, idan ya gundure su da kansu za su ke gudun juna. Fu'ad yana komawa gida ya shiga ɗakinsa ya haɗa abin da zai haɗa a 'yar ƙaramar jakarsa. Ya koma ɗakin ya haura gadon ya ji zazzaɓin har ya fi na ɗazun, amma bacci take. Wata ƙaramar turoli bag ya ɗauko cikin talefanta ya zuba mata kayan da ya san za ta buƙata, musamman da ya buɗe wardrobe nata. Ɓangaren turarurruka da magunguna ya fara dubawa yana murmushi. Wato za su ci uwar sabada a Texas. Zai ci headquarter har sai tambarin headquarter ya fito masa. Ɗiba ya zuba a jakar ya fita da ita ya sa a mota ya dawo ya haura gadon ya fara lalubarta. Ta buɗe idanta da sauri ta kulle. Ya ɗaga mata gira ya ce, jikinki da zafi, kin ƙi yarda mu ga likita. Tashi ki raka ni unguwa. Lumshe idanta ta kama hannunsa ta ɗora a gabansa ta ce, Hammam. Yadda ta furta Hammam sai da tsikar jikinsa ta tashi. Ya kalle ta sosai, idanunta cikin nasa ta ce, wallahi ba zan iya shiyarin naka ba, kuma ba za ka kuma tafiya ka bar ni ba. Kullum filin ɗinka ƙaruwa yake, tun da ka fita ka bar ni mara ta ke ciwo. Da sauri ya haɗe bakinsu ta tallafe kansa suka fara tsotsar juna. Sai da suka ci junansu suka ƙoshi sannan suka yi wanka. Suka fita har zuwa lokacin jikinta da zazzabi. Mota suka shiga, Sadiq ne ya ja su, tana kwance a jikinsa. Wai ba zai bar ta ita kaɗai a baya ba. Dole Sadiq sai direban su ya zama. Ya ja su zuwa airport, ba su zauna jira ba, kasancewar sun tarar har an fara shiga. Suka shiga suka zauna, jirgi ya ɗaga zuwa Texas. Ta yi lub a jikinsa, bacci ya kuma ɗauke ta. Sai da ta ji iskar bakinsa a kunnenta sannan ta buɗe idanta. Ya yi mata murmushi ya ce, barka da zuwa Texas. Da sauri ta ɗago ta ce, inna lillahi Ceri, sato ni kai? Dariya sosai maganar ta baci har na kusa da shi ma ya dara. Suka kalli juna. Abokin aikinsa ne Nasir ya ce, kai kam Ceri ka iya sata, mutum su kutum? Ƙasa ta yi da kanta tana murmushi. Ya kama hannunta ya ce, cewa ta ba za ta iya shiyarin mijinta ba, kuma ba zan ƙara tafiya na bar ta ba. To me ya laifina don na sato ta tun da ta yarda? Nasir, ni ma a wahala nake rayuwa a nan ta kaɗaici. Mu haɗa shirinmu na gaba masu sauraro cikin wannan labarin naku na Kin Rumors wanda Umma Hairan ta wallafa. Yake zuwar muku a taskar Hausan Novels. Kada dai ku manta idan kai ko ke baƙwa ce a tashar mu, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Ina godiya masu sauraro.